masoyinki ne. Nafisa Abdullahi Jaruma, sannan kuma sarauniya. Ni adamu zare ki gane mai ya kaunar ki. Sanya Allah na mai mulkin duniya, shi ya kage mutum da aljan ya sanya so a zuciya. Sako ne na zo da shi a kansa nake ta ɗawainiya. Akan Nafisa ne ni Adamu kisan ina son ki ne. So ba sai ana son ka ba, mutum ne shi yake yi ba wai sai an san ka ba. Nisan da nake wani bisa kore ban gina ba ta ba. Ni Adamu zare ki gane mai kaunar ki ne. Da na ce ni masoyinki ne, ko da a Facebook da na postin suka ce na haukace. Nafisa ina so ki gane ni masoyinki ne. Adamu zare ina so in gamu da ni da ke. Nafisa ta kasance gare ni kamar sarauniya, ko da raina ya ɓaci hotonta yakan sani dariya. Yaushe ne za na ganki Nafisa farar zinariya? Kullum ina tunani burina yin gamu da ni da ke. Ta Allah ya sa dai zaki ji, akan lambar kina shafa ma har na gaji. Kullum na ta postin Nafisa har ma na gaji. Ya Adamu zare ki gane ni masoyinki.